To fa, cikin fushi, Hadiza Gabon ta mayarwa da Auwal martani akan abubuwan da ya faɗa mata, yana zaginta, yana tona mata asiri. Ita ma yanzu Hadiza Gabon ta yi wani bidiyo tana faɗar wasu abubuwa akan Auwal ɗin. Kamar yadda yanzu nan za mu sa muku wannan bidiyon ku kalla, ku ji abin da Hadiza Gabon ɗin take faɗa. Amma mai sauraro kafin mu kai ga sa maka wannan bidiyon, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai, Auwal ya yi wani bidiyo inda yake zagin Hadiza Gabon, yana cewa ba ta girmama na gaba da ita. Domin kuwa abubuwan da ta fito tana faɗa akan Alin Nuhu da Adam A Zango san ba su dace ba, domin kuwa bai kamata a ce ta ce musu sun yi shishigi da suka je gurin nan ba. Domin kuwa mai sauraro ka san cewa gayyatarsa aka yi, ba haka kawai suka ɗauki ƙafa suka tafi gurin ba. Amma ita kuma Hadiza Gabon ta fito tana faɗar wasu abubuwa akan Adam A Zango da Alin Nuhu, na cewa wai ko a story ba a ɗora su ba, ballantana ma a yi posting ɗinsu. Wannan maganar ta yi matuƙar ƙonawa Auwal rai, domin kuwa hakan ne yasa ya ga ba zai ƙyale ba, ƙara ya fito ya magana ya zazzagi Hadiza Gabon ko za ta gyaru nan gaba. Hakan ne yasa Auwal ya fito ya zazzagi Hadiza Gabon. Amma kuma mai sauraro a yanzu haka, Auwal da ya ɗora bidiyon a shafinsa na Instagram, a yanzu haka mun duba ba mu samu wannan bidiyon ba, domin kuwa ya goge shi. Za ta iya yiwa manyan ne suka yi mai magana, wato kwamsa Alin Nuhu, domin kuwa yana jin magana Alin Nuhu tunda ya kasance mai gidansa. To mai sauraro, a yanzu haka dai ba tare da ɓata lokaci ba dai, kamar yadda muka yi maka alƙawari, yanzu za mu sa maka wannan bidiyon domin ka kalla ka ji abin da take faɗa da bakinta. A dangane da wannan rigimar, mutane da yawa sun goyi bayan Auwal mutane da yawa kuma ba su goyi bayan Auwal ba. Mutane da yawa kuma goyon bayan Hadiza Gabon suka yi, domin kuwa sun ce Hadiza Gabon gaskiya ta faɗa, domin kuwa da su ne ba za su je inda aka yi wannan abun ba, domin kuwa da ɗaya ne daga cikin jaruman Kaniyu zai yi wani abun aka gayyaci su Alin Nuhu, ba lallai su je ba. Amma da ke wani arne ne sai da suka je. Maganan mutane kenan da suke faɗa suke biye wa Hadiza Gabon, suna goya mata baya. Wasu kuma ca suke yi bai kamata ta fito ta faɗi waɗannan abubuwan ba akan Alin Nuhu da Adam A Zango. Wasu suna shi wa Auwal albarka akan bidiyon da ya fito yayi, domin kuwa ba ƙarya ya faɗa ba, gaskiya ya faɗa. To mai sauraro, kamar yadda dai muka yi maka alƙawari na cewa za mu saka maka wannan bidiyon na Hadiza Gabon yanzu da ta saki a shafinta na Instagram, domin kuwa a yanzu nan ta sake shi, domin kuwa ta mayarwa da Auwal martani akan abubuwan da ya faɗa mata. To mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga bidiyon ku kalla, ku ji abin da Hadiza Gabon ɗin take faɗa da bakinta.